Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon Zaitun TV. Muna gabatar muku da sabon shiri na musamman gwarzo kuma gwal a cikin shirye-shiryenmu na Zaitun TV, wato shirin masoya annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Sheikh Malam Fatihu Hafiz Mai Riyadu wato kallo ya kare. Shi mawaƙin annabi mutum ne mai daraja. Ya kamata duk da ya ba annabi san wani cewa shi wani mutum ne musamman mai daraja. Shi ya ba annabi ba a yin sa ta kai tsaye. Dole akwai wasu ilimai da ake bukata shi wanda zai ban sai ya kula da su. Akwai wato kalmar da za ka yi ɗora kowa ta hukansa, amma kuma in ka ɗora manzana ka yi kuskure. Da fata za a ci gaba da kasancewa da tashar mu ta Zaitun TV domin ganin wannan shiri na masoya annabi sallallahu alaihi wasallam.